Ku ci gaba da kasancewa da remix na DJ Mansur wanda kamfanin Salma Ventures ya ɗauki nauyin kawo muku shi kai tsaye. Ku ci gaba da kasancewa da remix na DJ Mansur wanda kamfanin Salma Ventures ya ɗauki nauyin kawo muku shi kai tsaye.
Wannan remix da za ku saurara kamfanin Salma Ventures ne dauki nauyin kawo muku shi kai tsaye. Ku ci gaba da sauraron zafafan sauti daga DJ Mansur wanda kamfanin Salma Ventures ya dauki nauyin kawo muku.
kasancewa da remix na DJ Mansur wanda kamfanin Salma Ventures ya dauki nauyin kawo muku shi kai tsaye.